mahaifiyarka mahaifiyarka ce, matarka matarka ce. Ba yadda za a yi mahaifiyarka ta zama matarka, ba yadda za a yi matarka ta zama mahaifiyarka. To kowa ya tsaya a matsayinsa. Wasu daga cikin maza su suke cakuɗa wa kansu lissafi. Wani shi yana ganin soyayya ce, ya shaƙu da matarsa, yana santa, don haka duk abin da zai wa uwarsa sai ya shawara da ita. To a nan ka samu matsala. Su mata da kake gani suna da shi'umancinsu. Duk sanda kake wa matarka batta a matarka, kar ka haɗa siyasarta da mahaifiyarka. In bar ba haka ba za ta rikita ma lissafi, za ta koma tana kishi da mahaifiyarka kuma kai ka jawo. Ba inda Allah ya ce dan kana son matarka kuma dan za ka yi mahaifiyarka abu sai ka yi shawara da ita. Ita za ta yi wa babarta ta nema ka tana shawara da kai? To kai me yasa kake haka? Kaga ta fi ka wayo kenan. To sannan abu na biyu, wani kuma ƙaunar uwarsa yake, ko shakka babu yana da kyau ka ƙaunaci mahaifiyarka. Dan haka shi ma duk abin da zai wa matarsa sai ya gaya wa babarsa. Ba inda aka ce ai haka, kai kuskure. Ita ma uwa mace ce. Lokacin da kake nuna mata kai ka damu da matarka, komai sai matarka to kishi ne zai shiga. To daga wannan lokacin ka rikita wa kanka lissafi, sai ta fara kishi da matarka. To a ƙarshe kuma duk kai ne zaka kwana a ciki, kai zaka sha wahala. Da haka abin da yake na daidai, matarka ce, babarka ce. Abin da zaka yi wa matarka kada babarka ta sani.